Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau. Kashi na 42. To abin ma haka yake ta ɓangaren uwar gidan Abubakar wato Rafi'at. Ta ga abin da yi ba na wasa ba ne, ita ma sai ta tashi tsaye ta fara shirye-shiryen bikin, domin kuwa da shawarar mahaifiyarta Hajiya Zinaru da kuma ƙanwarta Sailuba ta yi amfani ma ta kwantar da hankalinta ta ɗauki komai ba komai ba da dai ire-irensu. Gaba ɗaya kayan da ke cikin gidan Abubakar sai da ya canja su bai bar komai ba, hatta da kayan bedroom na Rafi'at kala ɗaya ya mata da na amarya Hajara. Ita dai Rafi'at tana daga gefe tana kallon ikon Allah yadda Abubakar yake kashe kuɗaɗe kamar bai san zafinsu ba. To dama ta ya zai san zafinsu, abin da akwai ba a san ba adadi ba. An tara masa shi ma ya tara wa kanshi. Tun ana saura kwana biyu ɗaura aure gaba ɗaya danginta na nesa da na kusa suka iso aka fara shirin biki. Yayin da dangin miji su ma suke nasa a can Jigawa State. Rafiyat ta kwantar da hankalinta, bata tayar da hankalinta ba ko kuma namijinta, tun daga ranar da ya ce zai ƙara aure ta kulle kanta a ɗaki, bata kuma gigin maimaita hakan ba, kuma ta ɓata ransa a'a. Sai ma dagewa da ta yi ta danna kanta da zuciyarta, ita ma tana ba da gudunmawar da ya kamata a wannan aure. Wanda hakan ba ƙaramin ƙima ya ƙara mata ba idanun mijinta Abubakar. Shi dai ba zai yi wannan aure a domin baya ƙaunar matarsa Rafi'at ba a'a, sai dai da so da yake ya zama da wuri ɗaya, so yake su zauna a waje ɗaya har abada. Yana son ta yadda ya kamata, sai dai har yau da ta kama Juma'a ranar ɗaura aure Rafi'at bata san wace ce amaryar da mijinta Abubakar zai aura mata a cikin gida ba. Kuma bata damu da ta sani ba, sai ma sha'anin gabanta da take ba ruwanta, tamkar ba ita ce wacce za a yi wa kishiya ba. A tunaninta amarya 'yar can Jigawa State ce, tunda daga dangin mijin nata su ma suna shagalin biki a can, ba su zo nan Abuja an haɗe ba. Wataƙila ma amarya 'yar dangi ce suka haɗu ɗaya da shi yasa. Haka kawai Rafi'a take kawowa cikin tunaninta, san ba ta tunanin amaryar 'yar wata state ɗin ce ba Jigawa State ba. Dalilinta na wannan tunanin kuwa shine tun ana saura kwanaki 3 biki, mijinta Abubakar ya koma can Jigawa ana shagalin biki da shi. Uwar gidan Abubakar Rafi'at da yamma wajajen ƙarfe 5 na ranar ɗaura aure ta ci kwalliya ta cakare cikin wata ɗanyar lace golden kala. Ɗinkin yayi na wancan lokacin. Ta cika ɗaurin sangaya, gaba ɗaya shigar jikinta ruwan golden kala ne, ga wasu arnan 'yan kunne sarka abin hannu komai nata na gold ne. Ta yi kyau ba a magana, ga ta nan kyakkyawa, dama dai aka ƙara haɗewa sosai ta kyau. Gaba ɗaya ita da ƙawayenta da danginta suna zazzaune a ƙayataccen falon gidan suna jiran karasowar amarya da muƙarrabanta. Sai faman surutu suke irin na gidan biki, sai dai wannan ya sha bamban, domin kuwa komai cikin natsuwa irin na cikakkun 'yan boko masu ji da dukiya suke yi. Sai dai kuma wani abin mamaki, tun ana jiran karasowar amarya da muƙarrabanta da wuri har aka kai cikin dare, amma ina abu shiru ba amarya ba danginta. Abu dai kamar wasa har gari ya waye babu alamar dangin amarya da ita kanta. Ta Rafi'a tana ɗaukar abin da wasa har hankalinta ya fara tashi, ganin har an kwashe kwanaki 2 da biki, amma dangin amarya ba labarinsu, ga kuma mijinta Abubakar shi ma dai bai dawo ba. Ga sha wancan lokacin ba ma waya kadai ba, hatta cibiyar sadarwa karanci yake. Tsoronta Allah abu ɗaya take tsoro,
karfaci Abubakar ya raba musu gida ne ita da waccan amaryar da ya ƙara mata, ai kuwa bai kyauta mata ba. A rana ta uku da ɗaura aure ne zuwa lokacin, gaba ɗaya danginta da ƙawaye sun watse, sai dai ƙanwarta Sailuba da kuma wata yayarta Badi'atu, sai wasu dangin su uku kacal suka rage ba su tafi gidajensu ba. Su ma dai shirye-shiryen tafiya suke ta yi zuwa dare. Gaba ɗaya suna zazzauna a falon gidan sun yi jigum-jigum, bari ma da ita Rafi'atu da abin duniya ya yi mata yawa. Tunani take shi kenan fa yanzu mijinta Abubakar yana can tare da amaryarsa wani gidan suna shan shagali, an bar ta a nan jigum-jigum. Suna cikin haka kuwa da tunanin da yake yi ne suka ji dirar mota ba ɗaya ba biyu ba, sai shigowa suke yi. Babu wacce ta yi gigin tashi daga cikinsu, har zuwa can mutane suka fara shigowa suna nan zaune. Ba ƙaramin mamaki Rafiya ta sha ba ganin dangin mijinta Abubakar su ne suke shigowa, ga kuma wata lullube da mayafin da ya rufe mata fuska da jiki da alamar ita ce amaryar. Kowaccensu da buɗa iri-iri take shigowa, har suka wuce ɗan wani korido wanda kai tsaye zai sada su da ɓangaren amaryar. Ita dai Rafiya da sauran dangin da suke zaune a falon ikon Allah kawai suke kallo. Sailuba ce da ta gaza hakuri ta kalli yayarta Rafiya ta ce, "Wayan ta Rafiyar kamar ido na dangin mijinki nake gani sun kawo amarya. Ai ko in dai haka ne kin kaɗe daga ke har ganyenki." Shiru kawai Rafiya ta yi bata kula surutun Sailuba ba. Da dare wajajen karfe 8 su Sailuba suna zauna a falon Rafiya suna taɓa hira, yayin da ita kuma take daga cikin bedroom nata abin duniya ya ishe ta. Salama su Jawahir ne ya sa su Badi'atu da Sailuba da ma sauran matan da ke falon suka yi shiru da surutun da suke yi, sannan suka amsa musu sallama. Ƙarasawa matan suka yi su biyar suka yi, yayin da amaryar take tsakiyar su lullube cikin mayafi kalar kayan jikinta. Gaba ɗayan sori suka samu suka zazzauna kana aka shiga gaishe-gaishe tsakani. Dama can Sailuba da su Jummai sun san juna sosai. Tashi Sailuba tai tana faɗin bari dai na kira Anty Rafiyat domin na ga kamar bata san da shigowar ku ba. Tai maganar tana nufar hanyar bedroom na Rafiyat, gaba ɗaya suka bi ta da ido bayan sun amsa mata. Ba ɗauki lokaci mai yawa ba sai ga sun dawo tare. Wannan karar Rafiyat sanye take cikin dogon hijabi blue kala, don haka ba a ce ga kalar shigar jikinta ba. Zama suka yi tusita, sannan Rafiya ta gaisa da su Jawahir, dama can ba su samu sun gaisa ba. Sai kuma aka shiga bawa Rafiya da amanar amarya Hajara, jinsu kawai take yi, tana kuma bin su da kallo fuskar ta dauke da murmushin yaƙi. Can ƙasar zuciyarta kuwa ba a dai a cewa komai. Har suka gama abin da ya kawo su suka ƙara gaba, Rafiyar bata ce musu ko cikanku ba. Sannan kuma ko fuskar amarya bata gani ba, har suka koma inda suka fito. Tana zaune tana saka abin yi, can ma Sailuba suka mata sallama, kowacce ta kama gabanta. Ita kuwa ta ɓangaren amarya Hajara ba babban abin da ya hana ta buɗe fuskar ta gaban Rafiyat shine bata san da wani ido za ta kalli Rafiyat ba, sannan kuma bata san wani kallo Rafiyat za ta yi mata ba. Kallon mai yaudariya na miki alkhairi kin sabu kamun da auren miji, ko kuwa kallon na gode da kika auri mijina. Ta san dai aurenta da Abubakar wanda yake matsayin miji a gare ta wani ikon Allah ne kawai, domin kuwa cikin wata 5 komai ya faru, tun daga kan cetanta da suka yi da kuma komawar ta Jigawa State wajen Hajiya Zuwairiyya da zamanta a can. Dama aurenta da Abubakar da ya biyo baya komai a cikin watanni 5 kacal ya faru. Rafiyat mata ga Abubakar mai kyau kuma uwar gidansa, ganin da ta yi kowa ya watse an bar ta,
Gashi har wajen ƙarfe 10 Abubakar bai shigo ba. To koma ya shigo bata sani ba. Yasa ta kwashi yaranta gaba ɗaya suka yi bacci a nan falon ta shige bedroom ɗinta da su ta rufe ƙofa. Washegari ma tun da ta fito da asuba ta girka ma yaranta abincin da za su ci ta kwashe a kula. Ta koma bedroom ɗinta ta kuma rufe ƙofa bata kuma buɗewa ba har wajen ƙarfe 12 na rana. Tana jiyo hayaniyar su Jawahir sama-sama da alama suna shirin komawa Jigawa State ne. Amma ko fita ba ta yi ba har ta yi baccin da ba ta samu ta yi ba a daren jiya. Ta tashi ta ga yaran gaba ɗaya su ma baccin wahala suke yi saman gado kusa da ita, amma banda Abdulmalik da yake can gefe yana wasa da Teddy biya abin shi. A hankali ta sako daga saman gadon tana ji cikinta yana mata kogin yunwa, domin kuwa rabanta da ta ci wani abu tana ganin ta kai kwana 2 tana shirin shiga bathroom ta ji muryar Abdulmalik yana kiran sunanta. Jiyowa ta yi tana kallon shi kana ta daga masa kai alamar menene. Kalanta ya cikin hausarsa lalatacciya ya ce momi me yasa kika kulle ma a bedroom bayan dadi ya yi mana sabuwar anti. Cike da madaukakin mamaki Rafiyar take kallon yaron nata. Tana mamakin kaifin tunani irin nashi, ashe duk wannan abin da ake ciki yana kula da komai duk da cewa cikin gwarancinsa na yara ya maganar, amma fa ta fahimci komai. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta koma ta zauna a saman gadon kana ta masa alama da hannunsa ya ƙaraso. Aje Teddy ɗin ya yi a gefe sannan ya ƙarasa wurinta. Kalansa ta yi kana ta fara magana cikin ɗaura fuska. Body, mene faɗa min tsakanin ni da dadi wa ka fi so? Da sauri yaron ya kalle ta jin abin da ta ce, duk da cewa shi din yaro ne, amma ya fahimci wani abu daga cikin maganarta. Dariya ya sanni ya ce, Momi ke ma kin sa na fi son dadi a kanki. Ɗabutar Rafiya ta ɗauki na wani lokaci, kana da ƙyar ta iya furta. Saboda me ka fi son dadin ku a kaina? Har yanzu yaron dariya yake yi sannan cikin kwaranci ya ce, saboda shi ma dadi yana sona kuma baya mun faɗa idan na yi wani kuskure. Sai dai ya min nasiha kuma ya bani cakuleti da yawa kuma yana kula da ni sosai. Shiru Rafiya ta yi tana kallon yaron, a kullum kaifin basirarsa ƙaranin kowa yake, yaron kwakwalwarsa ta da ja sosai. Ajiyar zuciya ta kuma saukewa sannan ta ce, saboda haka ne kawai ka fi son dadin ku a kaina ko? Girgiza mata kai alamar i. Murmushin mugunta ta kana tana faɗin, yanzu idan ni ma na daina maka faɗa sai dai nasiha kuma ina kula da kai sosai, ina baka cakuleti cikin basket da komai. Zaka fi so na kan dadin ku kuma zaka dinga jin magana ta? Abinka da ƙaramin yaro ya ji maganar cakuleti cikin basket, ai kuwa da sauri ya shiga girgiza mata kai alamar i, ya amince. Murmushi ta yi nan dai ta ci gaba da jan shi da fira, tuni ta manta da wata yunwa. Wajejen ƙarfe 8 na daren ranar, Rafiya tana zaune a falon da ke ɓangarenta, yaranta zagaye da ita suna mata kwarancinsu na yara tana biye musu. Abubakar ya sallama yana shiga ciki da ƙyar ta yi amsa mishi sallamar don ma kawai ta san matsayinta ne a addini shi yasa. Karasa shigowa ya sannan ya samu wuri ya zauna kusa da ita, ai kuwa da ganinsa yaran gaba daya suka dawo wurinsa cike da farin cikin ganin shi. Shi ma dai nan ya shiga nuna musu kalar ƙaunar da yake musu, sai faman satar kallon sa Rafiya take ta kasan ido. 'Yan kwanakin nan da ta yi bata gan shi ba sai daga kamar an ƙara masa wani kyau na musamman fiye da wanda ta san shi da shi a baya. Ajiyar zuciya ta sauke tana danna kishinta a kansa, tuno wai halin yanzu fa ba ita kaɗai ba ce matarsa, akwai wata a gefe. Matar mai kyau ina ga da yakin daina satar kallona,
domin ni ɗin gaba ɗaya naki ne. Gwara ki fito fili ki kalle ni son ranki don ba mai hana ki kin ji tawa. Da wannan maganar Abubakar mai kyau ne yake antayo mara Rafiyat a lokacin da ya juyo da kallonsa a kanta. Ɗan murmushi ta yi ko banza ta ci daɗin abin da ya faɗa, wato hakan na nufin kenan mijinta har yanzu yana ƙaunarta duk da bai taɓa fitowa fili ya faɗa mata ba. Ta fahimci Abubakar shi ɗin na musamman ne a cikin mutane, domin kuwa baya bayyana abu da baki sai dai ya yi shi a aikace. Ko dai matar mai kyau tana azumin magana da mijin nata ne, yana ta magana babu amsa. Abubakar ya kuma faɗa cike da zolaya. Murmushi ta yi kana ta ce, a'a, kawai dai mai kyau ta yi kewar mai lofil ɗinta ne, shi yasa. To gashi ya dawo sai matar mai kyau ta kwantar da hankalinta, domin ko lofil ba inda zai ƙara tafiya ya bar matar mai kyau ita kadai. Wannan karan murmushin da ya bayyana fararen haƙoranta ta yi, wato dai su maza a kullum sun san ta kan mace ko? Ganin yaran nata gaba ɗaya sun yi bacci ne ya sa ta miƙe ta ɗauki Naina tana faɗin please my love taimaka min da budi. Ya cika nauyi wasu lokuta. Ta yi maganar a lokacin da take ƙoƙarin ɗaukar Naila. Da sauri Abubakar ya miƙe tsaye kane ya karɓi Naila daga hannunta yana faɗin ku dai mata akwai ku da kasada. Yanzu idan kika yar da ita Naina wajen ɗaukar Naila fa. Wato saboda kiwa za ki haɗa su duka ko salon ki yadda ɗaya. Maganar ne shi ma yana saba Naila a kafaɗa, sannan kuma ya ɗauki Abdulmalik ya haɗa su ya nufi bedroom da su. Baki sake ta bi shi da kallo tana murmushi, wato ya mata faɗa kan ɗaukar yara biyu ya haɗe shi kuma ya ɗauka. Girgiza kai ta yi cike da nishaɗi kana ta bi bayan shi tana saɓe da Naina. Shimfiɗa yaran suka yi Abdulmalik gadonsa daban, haka su Naina da Naila suke ƙanana aka haɗa su a gado ɗaya da yake gadon babba ne. Lallaba musu blanketai gaba ɗaya kana ta rage gudun air condition ɗin da ke ɗakin. Za ta bar bedroom ɗin har ta kai kofa ta ji muryar sai na kiran sunanta. Ɗan dakatawa ta yi kuma ba ta juyo ba. Murmushi ya yi daga inda yake kane ya ce, please matar mai kyau ki aje komai a gefe ki zo ɓangare na. Akwai maganar da nake son ne muku da 'yar uwarki. Ya yi maganar ne domin tunanin sa yanzu Rafi'a ta san wace ce abokiyar zaman nata da ya ƙara mata. Shi kam ya ce da 'yar uwarki Hajara. Bata jira ya kuma cewa komai ba ta fice daga bedroom ɗin. Kai tsaye bedroom nata ta wuce zuciyarta na tunani, wato dai farkon sunanta H, to tunda ta ji ya faɗa hakan da shigarta ɗakin kasa zaune ta yi bari tsaye sai faman safa da marwa take yi, ta rasa mai za ta yi tunani. Akan ta je ko kar ta je, kai sai ta ma je ko me zai faru ya faru. Ajiyar zuciya ta sauke abin da zuciyarta ta raya mata shi za ta aikata, saboda haka shawarar zuwa ta yanki. Da sauri ta ƙarasa jikin dressing mirror tana kallon kanta, murmushi ta yi kana a fili ta ce, don Allah dube ni. Kamar a sarauniyar kyau, amma Abubakar ya rasa mai zai mun sai kishiya. Kasa ƙarasawa ta yi saboda girman kalmar a wajenta. Mayafi ta ɗauka milik kala shigen Arabian gown da ke jikinta. Kana ta yi rolin kanta da shi sannan ta fito daga bedroom ɗin. Kai tsaye faɗinsa ta nufa, zuciyarta na harbawa na rashin dalili. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.